na ɗimauce a sau da yawa wasu lokutan har na wance kaina, gashi kullum tunani ya aure ni zarar idan na zauna, sanda du kuma nake tafiya zai inji tamkar ana ta kirana, ba shiri sai na juya wai a nufin na ganka kana rusuwa. SAYYIDUS-SAQALAINI ma'aiki garkuwa ta tudun dafawa, mai akwai da akwai Allahu gwani tabaraka sarkin kyauta, zul'ula kai ka kage dukan bayi kadai kai muke yi wa bauta. Alrahimu majiƙai yadda ka so hakan rabbuna ka kadarta, la sharika ilahu haɗa ka da wani ni dai kowa ni iyawa. Tsira zaka ninka gurin zaɓaɓɓe shugaban da ɗazi da yanzu, wanda tun kan ya zo baiwarsa a ko'ina ka saka ta ta wanzu. Alihi nai haɗa da sahabbai duk a ƙaunarsa ce su kalanzu, bani ware guda a cikinsu da ɗaidukannin su nai sanyowa. Kafin na wuce bara in tsaya in gaida uwar iyaye a barzaɗina, sayyida dole ne na buga miki tamburan gaisuwa da na ƙauna. Gani yau ma gabanki kamar kullum da ƙaunar ku tabke rijina, dan irin sanda sidi yake muku ce da ni tashi ka zama nawa. SAYYIDUS-SAQALAINI ma'aiki garkuwa ta tudun dafawa, sallama ta kadarci zuwa na gunfiyan yadda ba shi da kanka. To ina ma ka amsa min na ji tun da na ce salamu alaika, bai gidana ka yarda da ni na shigo ina ambatan lambaika, a gaza min na ida nufina gunka wurin da na ka cikawa. SAYYIDUS-SAQALAINI ma'aiki garkuwa ta tudun dafawa.